like, sannan ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za ku gani. Mun gode. Da farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka. A darasin da ya gabata mun nuna yadda mutum zai samu kyautar data 1 gig a layinsa na Airtel. A yau kuma za mu nuna muku ta yadda za ka samu kyautar data 3 gig a layinka na Airtel. Da Allah jama'a muna roƙonku, idan baka danna mana alamar subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo za ka gani. Mun gode. Kada mu cika ku da surutu, kai tsaye mu je cikin bidiyon. Da farko za ka nemo application mai suna Play Store a cikin wayarka. Gashi nan muna gani Play Store. Bayan mun nemo shi gashi nan kamar haka, sai mu shige shi haka. Bayan mun shiga, za ka je kai sacin ɗin application mai suna Airtel TV. Airtel TV ga ta nan ta bayyana kamar haka. Bayan sun bayyana ma da wannan fuska kamar haka, za ka zo wannan wanda muke gani gashi nan, shi mutum zai yi downloading, zai yi installing. Bayan ka yi installing kamar haka, to mun riga mun yi installing, saboda haka yanzu open kawai za mu yi, saboda haka sai mu yi open. Bayan ka yi open zai bayyana ma da wannan fuska kamar haka, sai ka ɗan jira. Bayan ka ɗan jira shi zai zo ma da nan ma kamar haka, zai ce ma ka yi register gashi nan inda muke gani, sai ka danna wajen register nan. Bayan ka danna wajen register zai kawo ma wannan tsarin kamar haka, ga inda aka rubuta accept, sai ka danna wajen da aka rubuta accept. Daga nan zai buƙaci nan wajen za su ce ma ka rubuta number wayanka a nan gurin, saboda haka za ka zo daidai nan ɗin sai ka rubuta number wayarka. Misali number ta 07082659662. Daga nan ƙasa ma za ku ga akwai inda aka ce mutum ya rubuta email address, saboda haka za ka zo ka rubuta email address ɗinka. Misali ga nawa abdullahi@gmail.com. saboda haka daga nan ƙasa za ku ga guri na inda aka rubuta continue, sai ka danna continue. Za su tura ma OTP ta layinka, saboda haka sai ka ɗan jira. Gashi nan sun yi verifying da kansu, sai ka ɗan jira, shi. Bayan ka jira shi zai bayyana ma da wannan fuska kamar haka inda muke gani. Bayan ya bayyana ma da wannan fuska kamar haka, kai tsaye kawai za ka yi minimizing daga cikin wayarka, sai ka fito. Za ka zo cikin message ɗin wayarka kamar haka, za ku ga daga nan, za ku ga inda message haka, za ku ga gashi nan daga nan ƙasa, za ku ga sun ba da data. Your balance a Airtel TV free data 372. Saboda haka wannan shine ta hanyar da za ka bi ka samu kyautar data 3 gig a layinka na Airtel. Mun gode da kallon bidiyon mu. Ku ci gaba da kasancewa da channel ɗinmu ta Aburuk Tech TV domin samun sabbin shirye-shirye.